Azima Bashir Aminu. Masu sauraro barkanmu da wannan yammaci ga kanin labaran. Najeriya za ta bincike kamfanonin da ke tafiyar da fasahar zamani kan satar fasahar kafafen yada labaran kasar. Ghana ta yi watsi da bukatar shugaban Afirka ta Kudu da ke neman kai ziyara kasar bayan cin zarafin baki a kasar shi. Bom ya tashi a gab da masaukin shugaban Faransa Emmanuel Macron yayin ziyarar da yake tsakadai a Syria. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci hukumar daidaita farashi da kare haƙƙin masu sayan kaya ta FCCPC da ta binciki manyan kamfanonin fasaha na zamani da ke tafiyar da dandulan sada zumunta da fasahar AI ciki har da Meta da Google da X dangane da yadda suke satar fasahar kafofin yada labaran Najeriya ba tare da bin dokoki ba. Nasir Sani na ɗauke da ƙarin bayani. Korafin haɗakar ƙungiyoyin 'yan jarida ta ƙasar ya samo asali ne sakamakon yadda kafofin sada zumuntar da yaɗa shirye-shiryen na zamani suka yi baƙe-baƙe akan shirye-shiryen mallakin kafofin yaɗa labarun ƙasar ba tare da la'akari da tasu buƙatar ba. Alhassan Yaya shine shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ na ƙasa ga abin da yake cewa. Waɗannan manyan kamfanoni misali Meta wato Facebook kenan da Google da kuma Instagram da dai sauransu duka waɗannan kamfanoni sun dakile irin kudade da yake fita daga Najeriya da sunan tallace-tallace kuma suna kokarin su ga cewa sun karya duk kafafun yada labaru wato na ƙasa. Wannan ko ba za mu amince da shi ba, shi sa muka kai korafin mu ga shugaban ƙasa ya duba ya gani sannan ya tabbatar an bincike su an ga nawa suke samu a Najeriya sa'annan kuma nawa ne ya kamata ƙananan kamfanoni na kafafun yada labaru za su samu. Shugaban na NUJ ya kuma ƙara da cewa babu yadda za a yi a ce kura da shan bugu kato da karɓa kuɗi. Shirye-shirye ko kuma content da ake kira da turanci da suke fita da ake amfani da su muna ganin cewa ana saba ƙa'idoji na bin dokokin ƙasa da sauransu, don haka muke ganin cewa shugaban ƙasa ya bincika kuma ya tabbatar cewa sun bi doka da oda, sa'annan kuma kafafen yada labaru mallakan jiha mallakan gwamnati mallakan 'yan kasuwa zamana cewa sun iya dogaro da kansu. Waɗannan su ne ƙorafe mu kuma fatan mu shine mu ga cewa inganta aikin jarida a Najeriya ya zama da cewa kafafen yada labaru na Najeriya za su iya rike kansu ba tare da sun yi dogaro da wani abu makamancin haka. Tuni dai shugaba Tinubu ya bada umarnin binciko kayar da ta shige wa kafafen yada labaru na kasar wuya domin magance matsalar. Nasiru Sani, RFI. ta rundunar 'yan sandan jihar Legas ta sanar da kame wasu mutane 150 asmamin da jami'anta suka kai maboyar bata gari da ke jihar a wani yunkuri na kakkaɓe barazanar su. Kakakin rundunar 'yan sandan Abimbola Adebisi da ke sanar da nasarar sumaman nasu ya ce sun kame bindigu da babura masu kafa biyu har guda 100 sai kuma wayoyin hannu guda 54 kana kayakin kaki har guda 6 da sauran muhimman abubuwa da ake aikata laifuka da su. Dakarun sojin Najeriya da ke cikin rundunar haɗin kai sun yi nasarar kubutar da fararen hula 6 a ciki har da ƙananan yara guda 2 kwana guda bayan 'yan ta'adda sun yi garkuwa da su a gonakinsu da ke garin musu a ƙaramar hukumar askira uba da ke jihar Borno a wani yanayi da dakarun sojin Najeriya ke ci gaba da ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar ta askira uba ranar 28 ga watan Yunin da ya gabata bayan rahoton sace matan su 6 da yaran su 2 lokacin da suke aiki a gonakinsu tsakanin Musa da Huyum. Sojojin sun yi nasarar ceto su. Tawagar fadar Vatican da ke Italiya ta gana da mai alfarma sarkin musulmin Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar kwanaki bayan tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya sun ziyarci ƙasar dangane da zargin musgunawa Kiristoci. Lokacin da shugaban Amurka ya zargi Najeriya da kashe Kiristoci, fadar Vatican ta ce ba haka lamarin yake ba domin kisan ya shafi musulmi da Kiristoci baki ɗaya. Dangane da wannan ziyarar mun ji ta bakin Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad na Jami'ar Abuja kuma ga tsokacinsa. Babu shakka wannan taro da aka yi jiya yana da tasiri matuka, sannan kuma tawaga ce mai ƙarfi wanda ta zo daga Vatican wanda suke jagororin ɓangarori na Kiristoci mafi girma a duniya. To kaga kenan su suna da masaniyar abin da yake faruwa, da haka suke so lallai mu da haɗa kai tsakaninmu wato na musulmai da Kiristoci. Domin idan a matakin ƙololuwa an samu haɗin kai, mabiya ba za su samu daman aikata abin da suke yunkurin aikata ba ballantana ma su aikata. Kuma idan sun aikata ɗin lallai daga sama ba za a bar su ci gaba ba ballantana abin ya ci gaba da yaduwa domin ba za su samu goyon baya ba.
kuma abin da aka tattauna daga sama shine abin da zai zo ƙasa ga mabiya, wanda zai kashe musu gwiwa idan suna so su aikata abin da ba shi ba, sannan kuma zai karfafa wa waɗanda ba sa son aikatawa gwiwa wajen aikata abin da ya kamata domin haɗin kai da kuma haɓaka zamantakewa mai kyau. Kalaman Farfesa Abdulkadir Suleiman Muhammad a wata wasiƙa da ta aika wa ofisoshin jakadancin ƙasar da ke sassan duniya. Ma'aikatar harkokin wajen jamhuriyar Nijar ta buƙaci su da su sanya idanu kan waɗanda ke sukar lamirin mahukuntan ƙasar wadda ke ƙarƙashin mulkin soji, bayan barazana da kuma murƙushe dukkanin masu sukar gwamnati a dukkan matakai ciki har da 'yan jarida da 'yan fafutuka. A yanzu gwamnatin ta Nijar ta karkata ga masu sukar salon kamun ludayinta daga ƙetare, galibin a kasashen turai. Hukumomin kasar Ghana sun ki amincewa da bukatar shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na kai ziyara kasar domin ɗinke barakar da ta biyo bayan korar baki bakakin fatar da ke zama a kasar. Ta kai hari akan 'yan kasar Ghana ya haifar da takun saka tsakanin kasashen biyu. Waris Idris mazaunin Ghana ya mana tsokaci. Gaskiya shugaban kasan South Africa ya nemi shigowa a cikin kasan mu Ghana, amma gwamnati ta His Excellency John Dramani Mahama ya yi hani da ba shi dama ya shigo cikin kasan Ghana, ba don komi ba saboda kwanuka kadan da ya wuce ga mu da kanmu duniya baki daya ya ga irin hari da mutanen South Africa ke kai ma wayansu African natives da suke mazauna a garin, da irin walakanci da ake ma mutane mu bugu da kari ma. On the 30th of June an samu cikin hari da suke kai ma mutane mu Ghana har mutumin Ghana guda ya rasa ran shi. Bayan haka cikin irin walakanci da hali mawuyaci da suka saka mutanen Ghana, gwamnatin Ghana ya yi kokari ya yi registration mutanen Ghana da suke South Africa, mutane guda 1000 aka je aka doki jirgin sama aka kwaso su aka komo da su Ghana. Da muke maganan ga yanzu aka to the Ministry of Foreign Affairs ana cikin shirye-shirye za a je a kwaso wadansu. Kalaman Waris Idris. Akalla sojin Burkina Faso da kuma 'yan bangar BDP da ke taimaka musu 50 ne aka kashe a wasu hare-haren 'yan ta'addan JNIM da ke da alaka da kungiyar Al-Qaida yankuna daban-daban na kasar ranar Asabar inda ta gabata. Ka misali na dauke da karin bayani. Sai dai kungiyar jinim ta ɗauki nauyin kai wannan hari tare da wallafa hotunan yadda lamarin ya faru a shafukan sada zumunta. A cewar wata majiya, mayakan masu ikirarin jihadi sun kai harin farko ne a sansanin sojoji da ke lardin Suru da misalin karfe 5 na asubahi ranar Asabar din da ta gabata, inda suka kashe sojoji 23 da 'yan bangan VDP 11. Baya ga wannan hari, kungiyar ta kuma ɗauki nauyin kai wasu hare-hare biyu a shiyar kudu maso yamma da kuma yamma maso tsakiyar ƙasar, inda anan kuma aka kashe akalla sojoji 18 yayin da aka lalata kayayyaki da dama. Rahotanni sun nuna cewar 'yan ta'addan sun kuma saci makamai da dama a sansanin sojin da suka farmaka a yayin har-haren da suka kai. Kawo yanzu dai hukumomin Burkina Faso ba su ce komai kan waɗannan hare-hare da aka kai mabambantan yankuna a ƙasar ta yankin Sahel. To wani rahoto da Farfesa Bibian Oduwa Biwole kwararriya a fannin shugabanci ta fitar can a Kamaru ya nuna cewa akwai kusoshin gwamnatin kasar akalla 200 waɗanda shekarunsu suka haura wa'adin da doka ta ɗibar musu don rike irin mukaman da suke ka. Farfesa Bibian haifafiyar Kamaru ta ce bisa ga dokokin shekarar 2017 masu rike da madafin iko na da damar shafe shekaru 9 ne kadai akan karagar mulki, sai dai da dama daga cikin mutanen su 200 sun shafe gwamman shekaru ne akan kujerunsu ba tare da gusawa ba. Pakistan ta soma wani shirin shiga tsakani don samar da haɗin kai a Libya a daidai lokacin da ɓangarori da ke rikici da juna a ƙasar ke neman hanyoyin magance rashin fahimtar da ke tsakaninsu. Umar Sani ya haɗa mana rahoto. Majiyoyi a Pakistan sun ce a ƙarshen shekarar da ta gabata ne gwamnatin ƙasar ta fara wannan ƙoƙarin bayan da ɓangarorin biyu suka nemi taimakonta. Ko da yake har yanzu ba a bayyana hanyoyi ko abokanai da Islamabad ke aiki tare da su don cimma wannan burin. Sai dai alamu sun nuna cewa masarautar Saudiya na goyon bayan wannan yunkurin da Pakistan ke a kai. Lura da yadda a bara ƙasashen biyu suka kulle yarjejeniyar tsaro a tsakaninsu daidai lokacin da Saudiya ke ƙoƙarin faɗaɗa tasirinta a ƙasar Libya.